Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tarihi ya nuna cewa masu kidnapping tare mutane suke su karɓa kuɗinsu, amma kuma Allah da iko ne a yanzu sai muka kalli cewa masu kidnapping tare mutane suke raba musu kuɗaɗe. Menene dalili? A wancan lokacin da aka sa dokan ta ɓaci cewa idan har kuɗi ya kai wannan data ɗin nan kafin a ƙara mana wannan kwana goma nan, ba su raba wannan kuɗin nan ba. Sanda aka ƙara mana wannan kwana goma nan, a yanzu suka fito suna rarraba mutane kuɗaɗe. Shin menene dalili? Shin suna nuna tausasawansu ne wa jama'a, ko kuma a'a suna nuna gazawar gwamnati ne, ko kuma su ma sun san da cewa mutane suna cikin kunci da ɓacin rai ne? Shin sun nuna tausayinsu ne gare mu, ko kuma menene? Sun tare mutane suna ba da naira 100,000 ma each passengers. Masu bindiga ga sunan da bindigansu, amma kuma sun sauke mutane, kowa ya fito za a bashi naira 100,000. Menene shin ya jawo haka?